Mardi 14 avril 2026, auditeurs, auditrices des programmes du studio Kalangou, bonsoir et bienvenue dans votre émission préférée, le Niger sur Kalangou. À la présentation, je suis Habibou Garba, à mes côtés, Tarnan Foudé Ahmed. Bonsoir Tarnan, comment tu vas? Bonsoir Habibou, je vais très bien. Super, très bien, content de l'entendre de l'autre côté de la vitre du studio Assoumana Amadou, un clin d'œil à Seini Isaka, le technicien du jour, et à Adama Dawachi, la chef d'édition. Tarnan, qu'avons-nous au programme aujourd'hui? Installez-vous confortablement et surtout, chers auditeurs, libérez-vous. Dans la première partie, entretien, nous partons à la découverte de DJ Amin, un jeune rappeur du département de Kanché dans la région des Indères. Ensuite, à Ternan, pour le reportage en région, nous irons à Tilaberi pour parler de la coiffure et les tenues traditionnelles des femmes zarma confectionnées localement. La rubrique santé va porter sur l'allaitement maternel exclusif et sans oublier la page sport avec Gourouza et le Loti qui va parler du brossage des dents. C'est parti pour 35 minutes de divertissement et d'infos. On y va. Chers auditeurs, bon retour au studio. Nous lançons déjà, Habibou, notre émission avec de la musique, histoire de danser un peu et pour surtout nous mettre en forme et mettre nos auditeurs en forme. Tarnan, justement, on va écouter l'artiste, c'est DJ Amin, le titre c'est Niger Kasarmouchi. Niger Kasarmouchi, Niger Kasarmouchi, Niger Kasarmouchi, Niger Kasarmouchi, Mana mutashi sai mutashi, Niger Kasarmouchi, Yara mutashi sai mutashi, Niger Kasarmouchi, Samari mutashi sai mutashi, Niger Kasarmouchi, Matasa mutashi sai mutashi, Niger Kasarmouchi. Nijar kasar mu ce wadda ba ma so mu gani ko kaɗan a taɓata. Nijar tana da tarihi wanda tun a baya jarumai sun kafa ta. Muna da arziki na kasa amma wasu kuma suna so su kashe ta. Mu Nijar da Allah muka dogara shi kaɗai ne za ya yi mana gata. Halaye na Nijar ba mu tsoro wanda ya zo kuma za mu bukata. Tunanin su ko Nijar ta musu taushin da za su iya fasata. No! Mu tashi sai mu tashi. Oui, Ternan, l'artiste que nous sommes en train d'écouter présentement, c'est lui qu'on va découvrir dans la partie entretien du jour. Il a 25 ans, il nous vient de Kanché. Oui, Habibou, surtout, il faut rappeler que c'est un rappeur talentueux parce que déjà, ça nous renvoie à l'ancien modèle du rap que nous avons connu parce que déjà, tu entends comment sont organisés ce mot et surtout, c'est une chanson qui cadre avec les moments. Habibou, toi, quelle appréciation concrète tu fais de cette artiste? Vraiment, c'est un jeune talentueux. Il nous rappelle les temps de Giorogi, justement, comme tu l'as dit. Yalla, yalla, tu vois un peu, c'est une musique qu'il chante ici. Ça démontre vraiment le patriotisme de ces jeunes qui nous viennent de très loin parce que Zander Kanché, c'est pas ici et il a vraiment la vocation, il aime beaucoup faire. Mais pour comprendre plus qui est DJ Amin, on va l'entendre surtout en partie entretien. Allahu ka kama wa Niger, muna son Niger. Allahu ka daba wa Niger, muna son Niger. Allahu ka duba wa Niger, Niger, Niger. C'est de mon cœur, Niger, Niger. C'est de mon cœur. Kasada zaman lafiya, Niger kete. Kasada kwancin hankali, Niger kete. C'est mon cœur Niger. Niger kasar mu ce. Manya mu tashi sai mu tashi. Yara mu tashi sai mu tashi. Niger kasar mu ce. Samari mu tashi sai mu tashi. Niger kasar mu ce. Matasa mu tashi sai mu tashi. Niger kasar mu ce.
Voilà, comme annoncé, nous serons plus sur DJ Amin dans l'entretien du jour. Nous partons à la découverte justement de ce jeune rappeur du département du Kanché dans la région des Anders. 25 ans, il a débuté sa carrière musicale en 2020 à Matamé, dans le département de Kanché. Cette première partie de l'entretien, on va voir DJ Amin qui va nous expliquer que représente la musique pour lui. Aussi, on va l'écouter. Il est au micro de notre correspondant Abou Sarki Saleh. Yaushe ka fara yin waka? Shekara 6 zuwa 7 haka, da lokacin da ana yi a hankali Allah ya sa aka wannan matakin da ake kai. To menene tura kama ga yin waka? To gaskiya ita waka hanya ce ta isar da sako, sannan kuma waka tana ɗaya daga cikin abin da yake wayewa da matasa kai haka, da kuma abin da yake tura sako ga manya ga yara duka, saboda in ka fahimta yanzu za a iya magana ma sako bai isa ba, amma ta waka in aka tura sako zai iya zuwa kowa, saboda abu ne yanzu wanda matasa suke yawan so. Akwai wani mawaki shahararre wanda kaga kake so kai kaman irin nashi salo? To gaskiya da yake na tashi ina ganin mawaka da dama daban-daban namu na Nijar da na tsallake duka, to amma yau in kana so kai ma ka gina abinka, saboda kaka yi kaman kallo ga me wani yake yi, kana iya ganin abin da wani yake yi, amma kuma kaka bi salon shi, saboda in ka bi salon shi yana iya rage ma kaman ɗaukaka da irin samun mabibiya, saboda koya za ka samu kai ma ka kirkiri salonka wanda za ka yi shi ma yana da kyau, amma in ka ce za ka bi salon wani to zai kasance kaman baka gina kanka ba kenan, shi ka gina. Mun ga yawancin matasa kaman waƙar da suke sun irin na fina-finai, kai kuma sai ka zaɓi rap. To mu gaskiya yanzu dai abin da ya sa na zaɓi rap, musamman mu ga Nijar nan matasanmu suna son rap, shi yasa na ce to tunda matasa suna son rap me zai hana ni in koma rap, shine yanzu gaskiya na fi ba rap ƙarfi sosai. Yanzu kaman waka nawa kai wanda naka ne kai su? Da dai ina kirga waƙoƙi na har ya kai gama ni na mance, amma yanzu a ƙasar da dai zan iya samun waka kaman 400 ta wata kaina. Nan da shekara 6 kawai? Nan da shekara 6 zuwa 7 ba. Na samu waka ina ga sun kai 400 da wani abu. To kana da studio naka na Aresrema, ya aka yi ka mallaki studio naka? To gaskiya dai kam zan iya cewa jajircewa ce har ta kai ni ga lokacin da na mallaki studio na, saboda a lokacin da na fara gaskiya ban da studio, saboda ban ma taɓa tunanin zan mallaki studio ba. Ina yi a hankali tun dai ba a ma kula da ni ba haka nan, to ka san duk abin da ka yi haƙuri ka jajirce akan shi, Allah yana ƙara baka dama akai, ya baka ƙwarin gwiwa akan yin shi. To ni ban taɓa tunanin ma zan mallaki studio, amma ina haƙuri kaɗan har ya kai ga ina son wasu, ina musu suna biya na, ina dan samu in tara, kuma da taimakon 'yan gida zan ce da taimakon yayu haka suka taimaka suka ƙara aka daga studio kuma aka ci gaba da yi. Duk da cewa gidanku malamai ne makaranta, amma sun jajirce suna kama maka. A da gaskiya ba a so ina waka, me yasa? Saboda tsohuwa ba ta so, in ce mahaifiyata ba ta so, to me yasa? Ta ga na jajircewa abun, sannan kuma ta ga abin ya karɓe ni, su ganin da yanda abin su ya karɓe ni, 'yan gidanmu sun ga abin ya karɓe ni, su ma sun ga wannan fa yana da ilimi da baiwa akan abin, to sai suka ce wannan kamata ya ma a haƙura kawai, tunda sana'a ce, duk abin da Allah ya tsara haka shi ya fi alkhairi. Alhamdulillah, kuma sun yi iya bakin kokarin su. To DJ Aminu, menene wato burin da kake so ka cimma a wannan sana'a taka? To duk burin mawaki dai ɗaya ne, shine burin ka ga ka kai matakin da in kai magana duniya ta ji ka, sannan ka kai matakin da in ka saki son ko ka saki waka a ce ya shiga duniya, sannan aka ce wane a ce an san shi, sannan kuma ya kasance kasar da kake ita ma ka zamto kana ba da gudunmawa a cikin ta, yanda ko da duniya ka faɗa ƙasa ka tana son kaza, tana da kaza, duniya za ta ji ta amsa. To burina ni dai in gana kai wannan matakin. Habibou, kaji gurin shi. Donc tu sais quoi? Non, nous allons encore écouter de la musique, mais cette fois-ci, on va écouter le titre Bakasane de Chos Yaro. Tu connais Chos Yaro? Ouais, il est du groupe Zamanodo. Allons, qui faut le...
Habibou, après cette belle musique de Chos Yaro, Zamanido, c'est ça? Oui, Zamanodo. Zamanodo. On va écouter la seconde partie de voilà. notre entretien du jour. On va revenir avec DJ Amin. Oui, DJ Amin, dans cette partie, il revient sur les difficultés qu'il a rencontrées dans sa carrière de rappeur. Il lance aussi un appel aux autorités pour une meilleure implication des artistes dans les différentes activités de la localité. Il est toujours au micro de notre correspondant Habou Sarki Saleh. Wasu irin wato kalubale ne ka fuskanta? To gaskiya kalubale kala-kala an fuskance su, an fuskanci kalubalen babu, an fuskanci kalubale na rishi, an fuskanci kalubale na maganganu na zagi, duka an fuskance su saboda duk wanda ya kama harkar waka dama ya san zai fuskanci wannan abun. To amma ni wannan duka ba shi bane a gabana, sai na toshe kunnuwana saboda ya kasance inda za ka yi abu kai kana so sannan ka san abun da za ka yi mai kyau ne, bai kamata ka tsaya kana shuraren jama'a ko me za ka sa a gaba to sai wani sai ya bata ka akai. In ka ce za ka kalli wannan abun tabbas ba yadda za a ka kai inda kake bukata, dole sai ka toshe kunnuwanka. A halin yanzu wani irin buri ne ka cimma zuwa yanzu? To burin da na cimma zuwa yanzu gaskiya alhamdulillah, saboda yanzu ya kasance da tun ban iya wa son ba, in nayi ni kaina bana jin daɗin shi, amma yanzu ya kasance in nayi son ko da babban mawaki ka ɗauko son ɗin shi ka haɗa, zaka ji son ɗina yana ɗaya daga cikin inda za a iya cewa wannan ya iya. Ko wanda baya son ka in ya ji son ɗinka zai ce wani gaskiya ya iya. To ni alhamdulillah saboda na cimma wannan burin, dama bukata ta a ce na iya. To yanzu DJ Amina, wasu irin wato kira ne gare ka zuwa ga gwamnati da ma al'ummar Niger domin su maido hankali zuwa gare ka ko kuma irin matasa masu fusa'a? To gaskiya kira na ya zuwa manya na ƙasa, zuwa gwamnatin Niger shine kaman mu muna da yawa a Niger gaskiya. Akwai matasa sosai wanda suna bukatan kamawa. Akwai wanda in suka taso ma bayan da suka iya suna da husa'a abun, amma sanadiyar rashin kamawa sai su gwiwa su ta kare. Irin mu muna da yawa saboda zan iya cewa ni ma na gansu sosai.
saboda ni ma inda a ce na biya irin kamar wahala gaskiya ba zan kawo matakin da nake ba. Na sha gwagwarmaya sosai bila adadin yanda baka tunani, to amma ni sakona da nake so in aika, muna godiya da ayyukan da manya suke saboda suna yin iya bakin kokarin su, amma irin matasa masu fasaha irin mu muna da yawa a Nijar, ya kamata a ce a dinga kama mana saboda mu tafiyar sai da mu a cikin ƙasa, saboda mu ne za mu dinga tura saƙon da ake bukata, sannan mu ne za mu dinga tara jama'a. In aka ce za a yi wani faɗakarwa ko wayar da kai, in aka ce ga wanda zai tara jama'a dole za a nemo shi. To muna ɗaya daga cikin wanda suke tara jama'a a ƙasa, su tara taron da ba a tunani. In muka aika saƙonnin da muke bukata, kowa zai amfani da shi ba don komai ba, saboda ana koyi da mawaka sosai. Matasa suna koyi da mawaka, suna yarda da abin da suke faɗa. Yanzu kamar tallafin da kake so na wani bangare ne ya damun ka a ce ka samu? Muna buƙatar kayan aiki, sannan kuma muna buƙatar irin wannan gayyatar da za a dinga yi mana isar da saƙo. To ga matasa fa menene saƙonka? To saƙona dai da matasa shine duk wanda ya kama, musamman wanda suke son yin harkar music. Shi dai harkar music akwai kalubale da yawa gaskiya. Shawarar da zan bashi shine ya tsaya ya kama ta da kyau, saboda duk aikin da zaka yi dole sai ka bashi muhimmanci, sannan shi ma zai baka muhimmanci. Bayan haka sannan matasa ƙananu wanda suke tasowa irin mu, duk wani matashi shawarar da zan iya bashi, in ma ba music yake bukata ba ya nemi sana'a, saboda sana'a ita ce take sa wa mutum ya fito mai inci, mai daraja. Duk inda ka je za a kalle ka da kima. Sana'a tana kwatowa mutum daraja da kima. Voulez-vous connaître les artistes nigériens? Voulez-vous avoir des notions sur la technologie de l'information du cinéma nigérien? Est-ce que la vie dans nos régions vous intéresse, ainsi que le sport, les questions de justice et de santé, l'environnement et le changement climatique? Le portrait des hommes, femmes et jeunes nigériens? Alors câblez-vous sur votre émission Le Niger sur Kalangu. Le Niger sur Kalangu est une émission qui rythme la mi-journée du lundi au vendredi sur le réseau des radios partenaires de Studio Kalangu. Le divertissement et l'information sont au cœur de cette production. Tarnana, place maintenant à la rubrique hebdomadaire du mardi consacrée à la santé. Aujourd'hui, nous allons parler de l'allaitement maternel exclusif. En effet, Habibou, les services de santé maternelle ne cessent de conseiller aux femmes la pratique de l'allaitement maternel exclusif. Madame Boubacar Hadja Nafissa, sage-femme au district sanitaire de Koni dans la région d'Ottawa, revient ici sur l'importance de cette pratique. Elle est au micro de Haruna Ibrahim. Menene muhimmancin shayar da yaro nonon uwa tsantsa zalla har na tsawon wata 6? Masha Allah, saboda muhimmancin shi ne har an ka hidda rana ta musamman bisa kan shayarwa ta nonon uwa na nonon mama. Da harin dai yanzu abinda ake ciki da an aihu tun nan ake ce mata da saman gadon ko tun ba su sauka ba ake sa jarrai ga nono. Daga ranar kuma ana ce musu su ba da nono har tsawon wata 6 ban da ruwa ba ban da bauri ba, saboda da shi nonon uwa shina dauke da sinadarai sosai da yawa masu muhimmanci. Na farko dai yaron da ake ba ma nonon uwa a ce ma tsantsakin wani cututtuka kamar dai wani zawo, wani amaye wani rashin karhin jiki, duk yaron nan bai da shi. Kuma ilimi yake yi sosai, ilimin shi da wannan kin wancan da ke ba a shawar da shi ba za su samu daidai ba. Kuma bisa kan aljihu kuma ba saye shi ne ake yi ba, a'a ga uwa ce yake. Kuma ga tsabtar shi ga nono ne yake, Allah ya abin shi kullum hidduwa ne ake a bada a sha. Bisa kan kwantarar kin wancan kin sai an gyara biberon ko abin da za a bada ciki, wagga ta doka wata ta doka kuda su hau, kenan tun can an fara cewa infection da zawo da amai in Allah da za su bado kai bisa kan nonon uwa. To shine kuma ga soyayya tsakanin da uwa yake sawa sosai, yake sawa soyayya tsakanin da uwa. Mata na gundumar garin birnin Kwanni sun fahimci muhimmancin baiwa yaro nonon uwa zalla har na tsawon watanni 6. Lalle muna cewa sun fahimce shi tunda in sun zo sun komo tun daman kayan a sake aiwa cikin kai lahiya lumi awa 6 na kayan a sake. Akwai daki na musamman da an ka kebe yanzu saboda shi ake musu jan kunnuwa a ce gashi nan yadda ake bada nono, kusa iyan ga nono a gwada musu yadda ake bada nono kin, a yadda musu yadda ake bayar da shi da abincin da su sa su ci saboda nonon nan sabko sosai da yadda za su saboda yaron nan ya samu. Kuma in sun ka komo ko rashin lahiya ka su ko wani abu haka, in mun ka tambaye su yaran mi da mi kuke badawa sai su ce nono ne kawai suke badawa. Kuma tabbas in mun auna mun gani haka nan ne, kenan yau da gobe wallahi yara matan sun gane. Tunda ma ko adiba a gani ko ga gyaran shi in ke ma raguwa ce wani bai sai ya miki waya. To shi wannan ku babu zancen a ce sai na tashi na wanke, babu sai a ce sai na dawa sai na kada, a'a hiddawa na Allah ya mun abun muke sha. Yanzu kowa ya gane gaskiya, ko ƴan kauye sun gane.
Oui, et Ternan, après la rubrique santé, place à présent à l'écho des régions. Nous irons dans la région du fleuve à Tillabéri. Oui, là-bas, nous allons parler de l'accoutrement qui fait partie intégrante de l'identité culturelle d'un peuple et ceux de Tillabéri ne font pas aussi exception. Cependant, au Niger, Habibou, chaque ethnie a un comportement vestimentaire bien spécifique. C'est le cas des femmes germaines qui se distinguent par leur coiffure et leur tenue traditionnelle confectionnée localement. Ternana Aïssa Adamou, elle est gardienne des traditions dans la région de Tillabéri. Elle nous explique l'accoutrement typique de la femme Zarma. Elle est au micro d'Abdelaziz Assoumi. Zarma chino wani jagaira agono tera dino kuntano ka wato borai igite kwai kan mo tera wati din boy borkan gadan zanga nur kuni arzakantano ga tera dan kuntu wadi ni margani hanno igadan gaka abanda ga irgonda zirgibi wodi mo bankare no kan ngum boda kai mizara no ibi no kan bon iga zu kwarai hau wodi ni ago jagaira irgonda mo mana moyo zara no kan wati dini igine wo borkan sai ikanda kulu kurnyo manti gwanda kono danga zara no kan ni sibai manga gina managa banda wodin sai ni gina sai mana moyo ni ga madi kan da burasi buragane igine filani ya kurnyo mana moyo na sambasi wodin agoban karayira irgwanda maryam ture mo iman hunu dai kala mali hare ir aini hakan gono da hare nogi maryam ture gono inganda sai tangara mo gono ni a dai zare igaba halmanti musu dirka turiyan aido har mo irgwanda mangai mo igo kyara zama manga gono kan irne hare isike borai gidan da dusu borai mo imanga gono manga hinkano kayan iga fai kuna zanka bobo wani kan dine turiyan manga isibai matano manga wa turiyan goda manga turiyan burku kan gai wana fakare gana igidi abada mangano go aiga manga hinkamo no aigidan dusu wana ai gidan isike wana wo isina sai kalkyo malo inga wo bora bombin dora no iga turo sambu ko ga zumandi iga hiri za haukan ga soli ne garbai ga to mangadi ne ai gadan dai go fa karaite ya din mono kyo malo no ai gidan ai ga manga moda turiyan hin kadi ninga ino ai gidan dai go fa karaite wodin kul ai ni ha turiyan no danganga giti turiyan wo dai kan yi bai hankan gati izar moy bor wana jagaira to irum ka alkason talamodo hare kan gati dingidi zai wala kan bor wari zai wo fudi no gono zar ai wo dingidi ni afude ne ga bai dingidu din follan kan dai kan ai gidan dai go fa kare wodin dai no ai ga bai irgonda ne ai ne ha Niger Mali hare mo igonda dingida o kayanga ai ne ha sala igonda ngai dingida kadai unzorf kayan igidan kambaga da daga zama in zarfu gurai gona ni goga borai bongai feri mu hankan ga tiri wani annamai al'adai in kunni faji kare kan gogati agokan da borai goga yi hankan ga tinge wani al'ada bankare turyangai da jagai bumboga agokan da ya zaman kuna ba lakwal kai ne rano da girobu horai din kai gite zan kai si fenda ne nigidi zarmaci ne wani jagai nigiti zama ai gudu e kwalbo bukan gaka gane ai ma kokari gikan dingai sai manga ai mukan dingai sai chomalo ai miye gudu ngai sai na muzara kayan ngai ga hauzan kai si ai ne ha wani ingai wana horai te da ya dinga mosu zan kai gogi kana modi yanga Vous êtes toujours à l'écoute du Niger sur Kalangu. C'est le moment de parler du sport avec notre chroniqueur Hassoumi Grouza pour l'actualité sportive. Habibou, j'espère que toi aussi tu es prêt. Oui, Eternana, je suis prêt et j'espère aussi que Grouza il est en forme. Bonsoir Grouza. Bonsoir Habibou, bonsoir Ternan. Bonsoir. Grouza, la 18e journée de la Super Ligue du Niger de football, bien sûr, 2025 à 2026, va débuter aujourd'hui, 14 avril, n'est-ce pas Grouza? Effectivement, Habibou, avec 2 matchs à l'affiche. AS Nigelec contre Olympique FC. Renaissance de Niamey va accueillir Espoir de Zender. Il y aura 4 rencontres demain 15 avril 2026. AS Gare Nationale va croiser le fer aux Libertés. GSC de Tawa sera face au Sahel Sporting Club de Niamey. Urana Darlit va recevoir AS Police de Niamey. Et l'équipe de la gendarmerie sera aux prises à l'AS ZAM. Pour le compte de la 17e journée, les résultats sont comme suit. Défaite de Liberté 0-1 devant AS Nigelec. Match nul 2 buts partout entre OFC et la Garde nationale.
Match nul également, 0 but partout entre l'AS Fan et Tagour provincial du Dosso. AS Police de Niamey a disposé de la gendarmerie sur le score de 4 buts à 1. La Renaissance de Bukotchi a perdu 1 but à 2 devant la GST de Tawa. Match nul et vierge entre Sahel Sporting Club de Niamey et Espoir de Zender. Très intéressant vu ces résultats, Hassoumi Gourouza. Oui. Alors, quel est le classement provisoire de cette Super League au Niger? Oui, Ternan AS Nigelec prend la première place avec 44 points, suivi de la gendarmerie 36 points et en troisième position AS Police 35 points. En bas du tableau, la Renaissance de Bukotchi avec 10 points. Alors, Gourouza, qu'est-ce qu'on peut retenir des éliminatoires de la Coupe du Monde féminin de moins de 17 ans au Maroc 2026? Oui, Abibou, le MENA féminin U17 devait affronter le Sili féminin de la Guinée, ici même à Niamey, la capitale du Niger, mais malheureusement, le match a été reporté pour une date ultérieure. Notons que la phase finale de cette compétition aura lieu du 17 octobre au 7 novembre 2026 au Maroc. Il y aura 24 équipes au total, mais en attendant, les 31 équipes africaines vont affronter en élimination directe avec des rencontres aller-retour. Seulement 4 sélections africaines décrocheront leur ticket pour le mondial. Et puis, c'est tout, Ternan Abibou, pour le sport d'aujourd'hui. Merci beaucoup, Asmi. Merci vraiment. Merci pour ce point sportif. Et maintenant, Ternan, place à notre chronique Loti. Oui, tout à fait, Abibou. Et cette chronique va s'intéresser au brossage des dents ou brosser la bouche, qui est régulièrement et qui est aussi essentiel pour prévenir les maladies dentaires et la mauvaise haleine. Cette odeur désagréable provient souvent d'une accumulation de bactéries dans la bouche, en particulier sur la langue, les dents et les gencives. Ternan, le brossage permet d'éliminer les résidus alimentaires en plus de rafraîchir la laine. Cette routine contribue à une bonne santé bucco-dentaire. On écoute les femmes du studio Kalangu sur ce sujet. Hey, Assalamu alaikum uwa kai an jima ha? Wa alaikum salam Aisha. Zo ki zauna a inuwa ki kuma ɗanɗana farata da nake sidawa. Na sa mata ɗanɗano na kalwa. Za ki bani labari. Habara mutu. Da Allah ya haƙuri. Ce min dai kin je kin mura da rodoki sannan kuma ki zo ki ce min wai kin sa cikin fara. Ke kina shin yadda kike yi mini magana ko? Ta kaka za ki furta mini kalamu haka kamar mi wai ina warin baki. A'a ba haka bane. Kawai dai naga in kina magana kaɗan dai iskan bar daɗi. Kai, kamar dai in ce iskan wancan kihin bushashe da kika ɗora kan tablet. Allah, ai sai da gaske kike. Yanzu haka saboda shine abokan ciniki na ba sa tsayawa bisan kayana. Na ma aza ko saboda kuɗin ne yayi tsada. Ba uwa, ki ma da kan jikin sun su ba za su gaya miki ba. Amma ni ganin cewa ina amini yake. Dole zan gaya miki gaskiya. Inda na san dai babu bona ba zaki ko. Wallahi kin san ni ma fa ina jin shi wani bi ko a gida ma yara na cin min suke mamma in magana daga nesa. Ai wannan ba wani abu bane, kawai shi dai aka ce a kirayi komai da sunansa ko. Kawai abin da nake so da ke ki so mu wanke bakinki da haƙoranki sahi da marece, ki dinga gurje bakinki kina wanke shi sosai. Wankin baki safe da marece? Ni na aza wankin baki na ranar sallah ne kaɗai. Haba Rahmatu, ikon Allah. Kin ganki wanke baki kullun ya kamata a yi shi akalla so 2 a wuni, sahi da marece. Idan ba haka ba, kin ga wannan abincin da muke ci yakan tsaya a cikin haƙoranmu, sai ki wani lokaci abinci ya laƙe maka cikin haƙori. Idan ba ka kankare ka hudda, shine zai sa bakin ke dinga iska wanda bai da daɗi, kuma haƙoranka sai su riɓe. Ki wani lokaci ma sai ka kamu da tsutsar haƙori.
ciwon haƙori dama hauri na guda na yi mini ciwo can ciki kalli ki gani. Dakata na yarda da zancen ki kuma kina ji bayan wannan gurji bakin ki da ziki da bros to akwai makarkari. Kin san makarkari wayan mu da kakanninmu suna amfani da shi shekaru da shekaru. Makarkari kada in kina sawa shi da kanshi aswaki yana wanke miki baki haƙoran ki su yi haske sannan kuma iskan bakin ki ya rinka daɗi. Guda ki gani zaki bani labari. Aswaki ni na azina da tijawa ne ko kuma na masu yin azumi ko alama. Asuwaki kowa yana iya aiki da shi hatta da matasa. Ni kin ga ko da yaushe ina da ɗaya a cikin jikata ki gunta dan guntu ki hudda bawon sannan kuma sai ki dan marza shi kaɗan cikin bakin ki in ya so sai ki rinka goga sannu a hankali kamar da ke aiki da bros bai da tsada gashi kuma kina iya samun shi ko ina ki a kasuwa ma kina aiki da abin. Abu mai ban sha'awa. Haka take Ramatu ƙawata wani lokaci da farko yake ji kamar yana dan bauri amma kuma sai kiga sannu a hankali zaki saba ke idan ma kika meke da shi zaki ji bakin ki yana kanshi yana sanyi kamar idan kin ci shungom ko da yake ba ita bace amma zaki ji sanyi da kuma iska mai dadi a cikin bakin ki. To fa yau ina karuwa da sababbin abubuwa. Haka take kin san wani labari kuwa shi likitan haƙori kullum yana cewa a daina cin abinci masu sukari kamar abinci mai zaki sosai kamar musamman ma a ce miki wata halawa ko kuma wani biskit tunda suna laƙewa ga haƙori ne kin ganin da na yi bata maka haƙora. Aha ba kenan shine matsalata ni ina shan alewa ne dukan rana ko diyana ma suna kirana da mama alewa. Kin gani dan ne matsalar ki take idan kika rage cin zaƙin wannan kuma kike wanke bakin ki sahi da maraice sannan kuma kina amfani da asuwaki wallahi zaki gani su ɗaya a shekara ne kawai zikirin ka zuwa wurin likitan haƙori kuma zaki gani haƙoranki za su wanku tas su samu lahiya ke da kanki na rinka washewa kina jin daɗi. Na gode Aisa wallahi kin cici kasuwanci na don da kasuwa ta ci gaba da ci da baya haka ƙarshen ta ni zan canye farata da kifi na. To gora Ramatu kin ganin dan lokaci kaɗan makwabci ga taki mara take miki wani baya za ki ga ta dawo kusa da ke ku dinga hira kuna raha yadda kuka ga dama maimakon ta guje ki yake ga mata matso kusa da ke. Insha Allah daga yau zan siyi asuwaki da sabon buros za ki gani ni ma zan yi dariya kamar mutanen nan da ke talla. Da ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki ya haƙuri don Allah yanzu dai kan bakin ki ni in zaɓi yan kihi na in yi gaba. Allah sarki wulakanci da ciwo. Chers auditeurs, vous venez de les écouter, les filles dans leur conseil à travers l'outil du studio Kalangu. Ce conseil très précieux, n'est-ce pas Habibou? Oui, Terran, et malheureusement, c'est déjà la fin de notre émission. Le Niger sur Kalangu. Les bonnes choses ne dirent jamais. Les hindadi karewa kanita logetikangagban. Au micro, c'était Tarnan Foudé Ahmed et moi-même Abibou Garba pour l'émission Le Niger sur Kalangu. La technique a été assurée par Sene Isaka, tandis que Adam Adawaki a supervisé toute l'émission accompagnée de danses magiques. Et oui, Tarnan, retrouvez-nous demain, Inch'Allah, un autre duo pour une autre émission, Le Niger sur Kalangu. Excellente journée. Bye bye, bonne soirée.